أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق، وما الله يريد ظلما للعالمين. ولله ما في السماوات وما في الأرض، وإلى الله ترجع الأمور. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا، وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. بسم الله الرحمن الرحيم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون. قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة، لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون. قالوا اطيرنا بك وبمن معك، قال طائركم عند الله، بل أنتم قوم تفتنون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت، الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جائل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم، وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل،
وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا أما بعد فيا حماة الإسلام حراس العقيدة إخواني في الله وأخواتي في الإسلام أحييكم بتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة تحية من عند الله مباركة طيبة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki wanda cike rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a wannan babban masallaci na sunna masallacin da ake wa laqabi da masallacin Abu Huraira ko kace masallacin Dr. Mansur wanda yake cikin wannan kaisataccen birni na Sokoto cibiyar daular Usmaniya a Afirka ba dan komai ba sai saboda gabatar da wa'azin musulunci lecture ta musamman da aka shirya wa ƴan uwa da iyaye mata ina addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka wannan masallaci ba masallaci ne kawai ba santa ce cibiya ce ta yada da'awa ta addinin musulunci ina addu'a wannan cibiya Allah ya kara mata albarka maluma da suka tsaya tsawon lokaci suna yada sunna ta hanyar wannan cibiya ana isar da sakon Allah ana tarbiyar al'umma ina addu'a Allah ya saka musu da alkhairi ya ba su tukuici da aljanna kuma ya tarbiyyanci ƴaƴansu na san ba mu fara gabatar da wannan darasi kan lokaci ba ba dogon wa'azi zan yi ba zan faɗi kalmomi ne takaitattu sai in dakata daga nan kowa ta cika walifayar ta iska kamar yadda malam yace an bani dama na duba abin da ya kamata ai magana akan shi a wannan wuri a sanadiyar wannan akwai wata mas'ala da naga tana da muhimmanci wacce nake so mu tattauna ta a wannan masallaci bahaushe yace rigakafi yafi magani idan mutum ya ji abubuwan da ke faruwa a da'ira ta mata abin zai tada masa hankali kwarai da gaske a cikin wannan wata na Ramadan a lecture da muke yi bayan tafsir mun yi lecture a wata makarantar mata a Yola sai wata ƴar uwa ta rubuto tambaya ciki take cewa Allah gafarta malam ban san ina cikin bala'i ba sai yau da naji wa'azi tace ni din nan mijina ya mun kishiya karshe na tsane wannan kishiya na ga ba zan iya zama da ita ba na shiga bokaye na haukatar da ita tace yanzu haka tana nan tana yawo tsirara tana jefe-jefe da yara tace kishiyar ta bada a gidan saboda na tsane uwarsa shi ma yaron na ji ba zan iya zama da shi ba karshe shi ma yaron na sa masa guba a abinci ya ce mutu wannan mace ce ta rubuto take tambaya tace to Allah gafarta malam gashi an yi wa'azi yanzu hankali na ya tashi ta ina zan iya fuskantar Allah har ya gafarta mu wannan ya nuna ana cikin bala'i a wannan kasa jiya wani dan uwa ya kira ni a waya daga Kaduna yake cewa malam na kira ka ne in baka labari wata mata tana da ciki cikin ya girma har ana sa ran haihuwa har tana jin alamun naƙuda karshe ta kwanta kan gado an buge ta kaman tana bacci ko ta suma
sanda ta farfado aka laluba babu cikin jiyan nan dan uwa yake kira na daga Kaduna suna zargin an hada kai da wani matsafi ya tura aljanu sun sace jaririn a cikin ta a yau din nake samun labarin faruwar irin wannan kintsin a Sokoto anan cikin garin Sokoto to wannan abin da yake nuna muku cewa bala'i yayi yawa shi yasa da aka samu wani gingime mai boka ya bayyana a nan Sokoto wani boka mai fiwa wata ko ba nan Sokoto bane a nan Sokoto yayi ta matsawa matan mutane fiwa wata wanda ba shegantakar da ba a yi ba wanda shi yana da awon ma ba sau ɗaya aka haiho shi ba ya ce wani lokaci uwarsa na bashi nono yana sha ma kuma sai ya ga kansa ya zo ya wuce ta gabanta yana kallanta tana bashi nono kenan gashi nan ana bashi nono gashi kuma a tsaye yana wucewa abun ban mamaki mata a Sokoto yadda ka san farin dango haka suka rinka zuwa wajen wannan boka matan Sokoto suka ɗebi labarin suka yada wa duniya matan yan bid'a ba yan sunna ba sai ga ana ciko motoci ana zuwa wata ta kira ni a nan gurin ta mun fatawa daga nan Sokoto ta ce malam ni a Sokoto nake kuma ahlus sunna ce ni na sha sunna na koshi to akwai wani malami ya zo yana nan yana fesa wa mata fiwa wata a hubbari amma kawaye ne sun ban shawara in je in dan nemi taimako wajen shi ya halatta in je in nema nace to da kika ce kin sha sunna kin koshi ba ki sha kin koshi ba watakila in an yi sa'a da kin dan kurba da kin sha kin koshi da ba zai yi kawayen ki ya zama har kina da kawaye yan bid'a da har za su iya baki shawara ki je wajen boka ba wannan abin da yake nunawa mata suna nan ba ji ba gani suna shiga boka idan su cutar da yan uwansu ko a haukata kishiya ko kuma an ga mijin yana da kuɗi kishiya ta samu ciki ana ga idan ta haihu ita ma ɗanta zai yi gado a tura wani aljani ya zunguri cikin mahaifar cikin ya zube a je a haɗa kai da wani boka a samu wani ciwo a turo wata kishiya kaga ta ƙara rayuwarta ba ta da lahiya shekaran jiya ne muka je goron yako shekaran jiya muka je wa'azi goron yo liman namu na goron yo yanzu yake ce malam baiwar Allah nan da ka taɓa zuwa wa'azi muka faɗa maka halin da take ciki ka ba da shawara ta riƙe azkar taitayi ta rabu da duk maluma Allah ya bata sauki yanzu haka har ta na gidan mijinta har ta haihu akwai lokacin da muka je wa'azi goron yo wata baiwar Allah haka nan u abin nan kishiyar uwa ta cinno mata wani bala'i daga wajen bokaye da an yi auren ta tana tarewa a ɗaki ɗakin zai kama da wuta an yi wannan ya kai kusan sau bakwai zuwa lokacin da muke magana in dai an ce ɗakin ta ne to da ta shiga ɗakin sai gobe za ta tashi amma rasa yadda za a yi amma in ta dawo gidansu kuma ba za a yi gobara ba idan wanda mijin ya gaji ya sake ta ta auri wani tana tarewa gobara za ta tashi an rasa yadda za a yi ashe uwar kishiya ce ta shiga bokaye kishiyar uwa ta shiga bokaye aka hada kulumboto da abubuwa cikin taimakon Allah Allah ya bata sauki har ta yi aure to abin da nake so in nuna mana anan shine bala'o'i da yawa suna nan suna faruwa cikin al'umma to akwai bukatan ku mata ahlus sunna a faɗa muku abin da za ku rike domin kare kanku daga irin waɗannan mugayen kishiyoyi a sanadiyar wannan darasin da za mu tattauna a yau shine hanyoyi 12 na kare kai daga muguwar kishiya idan Allah ya haɗa ki da kishiya duk muguntarta ba bokaye za ta shiga ba ta shiga gidan sarkin aljanu ko gidan sarkin aljanu ta shiga babu abin da zai same ta
duk inda ta shiga ta kullo miki wani bala'i Allah zai kare ki. Allah ka tsare muka kare mu baki daya. Ku saurara, idan kina so Allah ya kare ki, duk wani sharri da kishiya za ta kullo da wani kulumboto ta sai da akwai ta ta kaiwa bokaye, to sai dai bala'in ya koma kanta ba zai same ki ba. To ki rike wayannan hanyoyi guda 12. Hanya ta farko shine ikhlasi. Shine me ikhlasi? Abinda ake cewa ikhlasi abu guda biyu. Abu na farko, ke ki tabbatar duk abinda shirka ne ke kin kaurace mishi. Idan ke ma kina zuwa gidan boka, to in an je gidan boka aka cindo miki, bala'i zai kama ki. Koda kina yin zikiri, koda kin rike dukkan sauran ka'idojin, idan ke ma wata ƙwarya ƙwaryar mushrika ce, to da an je an shiryo wani mushrikanci, mushrikancin zai same ki. Allah ka gafarta mana. Idan kina da wata ƙwandagegiyar laya da kike ratayawa, karki wahala rike addu'o'i, ko kin yi an shiryo kulumboto zai same ki, addu'a ba ta kare ki. Saboda ke din ba a samu ikhlasi ta tare da ke ba. Kina da dan gurunki da wata yar daga, cikin kitson ki an baki laya mara hanci, kin cusa a ciki. Karkashin fulan ki akwai laya, kin binne laya inda miji ke alwala. Boka ya hado miki dan wani siddabaro da dan wani gari-garin magani, kina sawa a turaren wuta. Wani hayaki da yan aljanu suna tashi a ɗakin. Ke kuma kice kina so Allah ya tsare ki ya kare ki daga wani bala'i ya zo ya same ki. Idan wata wacce ta fiki iya mushrikanci, ta shiga mushrikai, ta turo miki bala'i, Allah ba zai tsare ki ba. Allah ba zai me ba? Ba zai kare ki ba. In kana so ka samu security daga wajen Allah, ka'ida ta farko ya zama kai ba inda kake yi wa Allah shirka. Shirka da nau'o'inta duka ka kare. Abu na biyu, duk abin da zaki ki don Allah. Duk abin da zaki ki yi don Allah, ki gyara niyyarki. Baki nufin mijinki da sharri, baki nufin kishiyarki da sharri, baki nufin ƴaƴan kishiya da sharri, baki nufin iyayen kishiya da sharri, baki nufin kowa da sharri a ranki. Duk abin da zaki yi don wa? Saboda Allah. To kin samu garkuwa mai ƙarfi da Allah zai kare ki daga sharrin ƴan bid'a da mushrikai da kulumbotan bokaye. Kishiya ko ƴar sarkin aljanu ce aka auro gidanki, kwanta ki bacci ba abin da za ta iya yi. Shine me al-ikhlas. Wannan ne dalilin da yasa shi uban aljanun gaba daya aljanun da bakaken da wankan tarwada da wayewa duk waye uban su gaba daya, ba shine shedan ba? To shi oga kwata-kwata, iblis la'anatullahi alaihi, wanda a harka shine boss gaba daya, duk wata harka iskanci a duniya shine a gaba. To shi kansa ya ce bai iyawa da mai ikhlasi. Ya za ku gane wannan sanda yake magana da Allah. قال ربي بما أغويتني لأزينن. قال ربي بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. قال شيطان يجي ربي يا أبنجيزي بما أغويتني na rantse da wannan halakarwa da kamu. To wa'annan bayin naka, ƴaƴan wannan wanda saboda shi ka wulakanta ni, shine annabi Adam, ƴaƴan Adam kenan. La uzayyinanna lahum, zan ƙawata musu yadda za su iya rabuwa da hanyar kasu bi hanyata. A ina a can sama yace a fil ardi, sai an sauko nan ƙasa. Yanzu a ƙasa muke ko a ina muke? To dama anan yace zai zo ya aikin sa. La uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in, sannan sai na halakar da su gaba daya, inji shedan. To shedan bayan ya faɗi wannan magana, sai ya dawo yawa kansa qiyamul layli. Ya san akwai waɗanda suka fi ƙarfin shi, sai ya ce illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai dai bayinka masu ikhlasi su kan sun fi ƙarfi na, bai da na iya da su. Shedan oga kwata-kwata ya ce masu ikhlasi sun fi ƙarfin shi. Menene ikhlasi? Abubuwa guda biyu. Abu na farko, ki tabbatar baki shirka. Baki me? Baki shirka.
duk inda shirka take kin kaurace mata. Abu na biyu duk abinda zaki ki danwa dan Allah kake nufi kowa da sharri. Idan kin samu wannan kin samu abinda ake cewa ikhlasi. Kin samu kariya ta farko. Ba sai ba ku an gane wannan. Abu na biyu shine at-taqwa. Ki kiyaye dokokin Allah. Ki kiyaye dokokin Allah. Satar taliyar miji a sayar ba aikin ki bane. Rage kudin cefane ba aikin ki bane. Eh? Lalube aljihun mai gida in ya sage rigarsa yayi gaba. Wannan ba harka ki bace. Sauraren ruwa mai malale da sangaya da mujadala da muqabala. Wai har da macijiya, ai kace macijiya. Wannan ba harka ki bace. Ba menene ba? Ba harka ki bace. Fita anguwa ba sutura ta musulunci. Ba aikin ki bane. Ki fita anguwa kan titi jikinki a waje. Kina tallan jikinki akan kwalta. Wannan ba harka ki bace. Abin da ake cewa taqwa. Duk inda kika daga kafarki zaki aje ki tsaya ki ga me Allah ya ce. Duk abin da Allah ya ce bai so kaurace. Abin da Allah yake so rike gamgam. An samu me? An samu at-taqwa. Amma kullun baki da aiki yi banda sauraron kida. Kullun aka je dakin ki daga Ashanti sai Maria Carey sai Shakira sai su tabar mani coge sai su dan indo su dan asharalle eh sai waƙoƙin ƴan wasan kwaikwayo nan kula fa'ur rashidunan mata su ne kawai a cikin dakin ki. To wallahi duk tsafin da kishiya ta turo sai ya same ki. Duk tsafin da kishiya ta turo sai ya me? Sai ya same ki. Baki da security. Baki da kariya. Amma idan kika kiyaye dokokin Allah kika samu at-taqwa. To Allah zai kare ki. Ba zai bari irin wannan ya same ki ba. Innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun. إِنَّ الَّذِينَ اتَّقَوْا إِذَا مَسَّهُمْ طَائِفٌ مِّنَ الشَّيْطَانِ تَذَكَّرُوا فَإِذَا هُمْ مُبْصِرُونَ الله ما دوكين سركي شيء إِنَّ الَّذِينَ اتَّقَوْا لَلَّي مَا سُتَقَوَا وَدَ نُسْكَ كِيَا يَدُوكُوا كِنْ أَلَّا إِذَا مَسَّهُمْ طَائِفٌ مِّنَ الشَّيْطَانِ idan wani yanki na bala'i daga shedan ya shafe su dama idan an turo miki aljani dan yazo yi miki illa ba daga zuwan aljanin yake fara aiki ba zai tsaya ne ya jira akwai yanayin da sai kina ciki zai samu shiga yanayi na farko in ya same ki cikin rafkana ya same ki cikin me rafkana daidai lokacin baki tuna Allah kin shagaltu an sa kida kina cashewa. Eh? Yanzu fa matan aure sai ka samu a cikin gida an danna gida. Ko kunya ba ta ji da ita da ƴaƴanta ana dansewa a cikin daki. Ana cashewa tana ku bi a hankali ne kar ku turo mun fadi ga mutu. To da shedan ya same ki a irin wannan situation din bukatar sa ta biya. Yanzu nan wannan aljani zai tasiri akan ki. Kin bude masa kofa da zai shigo. Idan kina cikin rafkana. Abu na biyu idan ya same ki kina cikin fushi kina cikin me fushi akwai wacce in ta fusata wata ƙwarya ƙwaryar aljanna take zama a cikin gida yara sun rinka shaddima a cikin gida kenan mai gida kuma ranan ya bi a hankali in ba sa'a ba a shar'irin ta ba ma guje sai a masa to yayin da kike cikin wannan fushi kin harzuka kina bala'i da yara ko bala'i da miji ko bala'i da kishiya to aljanin da aka turo ya samu chance yayi on your marks ready go an gama hali na uku shine yayin da kike cikin sha'awa sha'awar da ba a kayyade ta da shari'a ta musulunci ba ba a kayyade ta da me shari'a ta musulunci ba kin sa wani cassette da ke tallan tsiraici da sha'awa kina kallo ko cassette na soyayya wani kato na rungumar wata katuwa kina kallo kin ga wannan sha'awa ce ba ta shari'a ba kuma wannan abin da yake faruwa zai motsa miki da sha'awa to daidai kina wannan yanayi
aljani in an turo yayi tasiri akan ki irin wannan chance yake samu ya shiga jikin ki daga nan kuma sai ki rasa yadda za a yi sai ki ji wani kulu a gefen cikin ki to daga nan kin shiga bala'i aje wajen likita ya rasa inda kan maganar take aje ina ne aje ina ne kuma daga nan sai ki dawo abun tausayi ba inda ba mu je ba mun jarraba asibiti mun jarraba na gida amma kulun ya ke narke ya za a yi narke bayan kin narka tsiya Allah ka gafarta mana to amma su masu takawa idan irin wannan ya same su Allah ya ce tazakkaru sai su tuna Allah nan take sai su ambaci Allah ba sa zama cikin rabkana Allah ya ce fa'izahum mubsirun sai ka gansu suna cikin hayyacin su suna masu basira suna gani sun san abin da yake faruwa sai su samu kariya daga wajen Allah madaukakin sarki saboda haka yake baiwar Allah in kina so Allah ya kare ki daga sharrin kishiya da muguntarta kishiya mai shiga gidan boka to bayan kin samu al-ikhlas abu na biyu sai ki rike at-taqwa mun samu abubuwa guda nawa guda biyu abu na uku shine al-isti'aza menene al-isti'aza a'udhu billahi minash shaitanir rajim a'udhu billahi minash shaitanir rajim shi sai kuna karanta alqur'ani mai girma Allah ya manganu masu kama da wannan a arafi Allah ya ce khuzul afwa khuzul afwa wa'mur bil 'urfi wa a'rid 'anil jahilin wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah in innahu sami'un 'alim ya ka fusila da yace wala tastawil hasanatu wala tastawil hasanatu wala sayyi'ah idfa' billati hiya ahsanu fa idha alladhi baynaka wa baynahu 'adawa fa idha alladhi baynaka wa baynahu 'adawatun كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم وإما ينزغن من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع البصير Allah madaukin sarki a duk wannan ayoyi guda biyu yayi umarni da a nemi tsari da shedan fa in ma yanzaganaka min ash-shaytani nazgun fasta'iz billah menene isti'aza shine kace a'udhu billahi min ash-shaytanir rajim wannan ne dalilin da yasa duk lokacin da ke kaga alamun kofa daga cikin kofofin shedan zasu bude to kalmar da zaki rike kenan in kin shiga rabkana ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim idan an bata miki rai kin fusata hankalinki ya tashi kwakwalwarki tayi caji to ki sanin an turo miki sihiri a daidai wannan lokaci zai iya shiga kenan me ya kamata ki ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wasu mutane guda biyu suna cacar baki daya daga cikin ransa ya baci idon sa yayi ja jijiyar goshin sa ta tashi annabi ya ce na san kalmar da in mutumin nan ya fade ta abin da yake ji din nan zai rabu da shi da zai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim kenan wannan yana nuna muku me yana nuna cewa isti'aza ana so ku rike ta karke dake wasa da isti'aza neman tsari ne daga shedan duk bakakin aljannun da za a iya turowa su cutar da ke ƴaƴa ne da jikoki da tattaba kunnan shedan Allah zai kare ki daga sharrin su gaba daya saboda kar ku da ku yi wasa da wannan shine a'udhu billahi minash shaitanir rajim shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zikirorin sa na safe yakan ce a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq ana so ki faɗi wannan uku da safe ana so ki rinka faɗi wannan uku da yamma Allah zai baki tsaro zai baki security zai baki kariya ƴaƴanki
ki rinka karantawa kina tofa musu kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke karantawa yana tofawa Al-Hasan wal Husayn u'izuka bi kalimati Allahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli aynin lamma a rinka tofawa yara duk wani kulumboto don wata kishiyar wai saboda ta tsane uwar dan ma ta tsane shi shi ma sai a je a turo masa bala'i tace ni da ƴaƴanta duk alalata su kasu amfani kawai kaga yara a cikin gida yaro kawai ya zama wani gaula gaula bakin sa ya karkace yawo yana zuba ya zama wani sakare kare sai yadda za a yi alhali wani shedanin aljani aka turo ya zunguri kwakwalwarsa ya taba faculty na tunanin sa a kwakwalwa duk wa me ja wannan sakaci da nema wa yaron tsari a wajen Allah saboda ka kar a yadda ai wasa da me da isti'aza an gane wannan mun samu guda nawa guda uku abu na hudu shine karanta qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nas wa inna ana ce musu al mu'awwazatan ana ce musu al mu'awwazatan surori guda biyu da ake neman tsari da su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ta'azzana ma ta'awwaza muta'awizun bi mislihima wani mai neman tsari bai nemi tsari wajen Allah da kaman qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nas ba shi yasa bayan kowace sallah ana so ki karanta qul huwallahu ahad da qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nas ki rinka karanta su a bayan kowace sallah idan sallar asuba ce ko sallar magriba ana so ki maimaita su sau uku ana so ki maimaita su sau nawa sau uku sauran salloli kuma ana so ki rinka maimaita su sau ki karanta su sau daya amma sallar asuba da sallar magriba ana so ki maimaita sau uku manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace duk wanda ya karanta su tare da suratul ikhlas ya karanta su da ainihin safi sau uku Allah zai bashi tsaro da kariya har zuwa lokacin da rana za ta fadi in ka karanta da yamma sau uku Allah zai baka tsaro da kariya har zuwa lokacin da alfijir zai fito manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya umurci wato uquba da ya rinka karanta su a bayan kowace sallah wannan kakwai da kuwa wasa da shi ki rike wannan gamgam kariya ce wallahi kishi ya sai rike kwanukan da suna karewa ki rasa yadda za a yi ta kwashe kwanukan ta sayar ta kai wa boka kudi boka ya sha farfe su ya turo bala'i bala'in ya koma kanta ke ko babu abin da ya shafe ki baki shirka ba baki saba wa Allah ba baki asara kudin ki ba ai akwai ki in kin sayar ki dan sai ka ji ki rinka shan farfe su a hankali ita kuma in ta sayar ta kai wa boka kudin boka yayi kaurin wuya ita kuma ta lalace ba kudi ba akuya ga kinan daram kin ma dan kare yin bulbul kin dan dire kin dan baje bala'i ya kara hawa kanta Allah ka ba mu iko rigewa mun samu nawa mun samu guda hudu abu na biyar karanta ayatul kursi karanta ayatul kursi ana so ki rinka karanta ayatul kursi kariya ce mai karfi duk sallar farilla in kin yi ki karanta ayatul kursi daradar in zaki kwanta ki bacci ki karanta ayatul kursi katanga karhe ce duk shedanin aljani da aka turo miki in yi karo da ita zai koma ya fadi saboda kin kewaye kanki dawa da ayatul kursi in baki shingance kanki da ita ba to fa duk bakin aljanin da aka turo zai iso zai me zai iso amma in kin sanya ta ta zama badala kan da garki duk bakin aljanin da aka turo in yi karo da ita ya lalace kenan shi kansa bai kara amfani Abu Huraira Allah ya kara masa yadda yace Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sanya ne tsaron kayan abinci na zakatul fitr yace sai na kukulla ko ina amma in nazo da safi sai in ga takun mutun ya shiga ciki ya diba yace ran nan sai nayi kwantan bauna nace sai na kama wane ne nayi ambush cican da tsakar dare sai naga wani tsoho yana takawa a hankali ya shiga Abu Huraira yace Allah ya taimake ni ko kamiya ankara nayi charab na kama shi ina kama shi nace la arfa annaka ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam sai na kai ka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
wannan tsoho sai Allah sarki kaga na tsufa ina da mata da yara kanana naji tsoron yunwa ta kashe su ne shi yasa nazo zan dan diba ko bazan kara ba Abu Hurairah sai ji tausayi shi ce kai alƙawari ba za ka kara dawo ba yace na alƙawari ba zan kara dawo ba yace to je ka kai in kara ganin kiyarka da safi Abu Hurairah yana zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai annabi ya ce masa maza fa'ala asirukal bariha ya ka kwashe da fursunanka da ka kama jiya yace a ya annabi ya samu wannan labari to amma ya san annabin Allah ne yana iya samun labari daga sama sai ce ya rasulullah ya mun alƙawarin ba zai kara dawowa ba annabi ya ce ƙarya yake zai kara dawowa Abu Hurairah ya ce annabi na faɗin wannan magana kawai na san zai dawo sai na je ne kwantan bauna ina jiran shi yana zuwa kuma na kara cafke shi yayi ta magiya yayi ta magiya karshe mun alƙawari ba zai kara ba na bar shi ina zuwa annabi ya ce ya kuka na gaya masa annabi ya ce ƙarya yake zai kara dawowa yace ni kuma arena nace to yau kan in ya dawo zai ga bala'i sai ya koma ya kara kwantan bauna can sai ga wannan tsoho sadab sadab Abu Hurairah da ya damke shi yace to yau kan sai kun ido hudu da annabi tsoho yace to dakata yau ba hakuri zan baka ba za mu yi yarjejeniya ne ni da kai yace wace yarjejeniya yace ka sake ni in tahi ni kuma zan koya ma addu'ar da zaka rinka yi in zaka yi bacci idan kai wannan addu'a ka kwanta Allah zai sa mala'iku su rinka gadin ka shedan bai sai matso kusa da kai ba Abu Hurairah ya shiru ka yi jamu akwai falala falala haka a ciki yace to koya mu yace to in ka zo za ka kwanta ka karanta ayatul kursi ya karanta me ayatul kursi sai ya sake shi yana zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ya kuka yi da shi yace ya rasulullah ce mun yi in sake shi zai koya mun addu'a nace wace addu'a ce yace in zan kwanta in karanta ayatul kursi Allah zai sa masu gadi su yi gadi na kuma shedan ba zai matso kusa da ni ba har asuba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yace masa laqad sadaqaka wa huwa kazubun zaka shaytan annabi yace wannan maganar da ya gaya maka gaskiya ce duk da cewa asalin shi makareci ne dan ba kowa kai ke gogolmaya da shi kwana uku ba shedan ne kenan shedan da kansa ya bada fatawa yace idan mutun ya karanta ayatul kursi babu wani shedanin aljani da yasa yazo ina da yasa yazo kusa da shi in zaki kwanta karanta ayatul kursi to ke babu ruwanki da ayatul kursi zaki kwanta wata sai ta gama jin kida ma tukuna sannan za ta kwanta bata ma sanya ake kwanciyar ba ba alwala ba falaki da nasi da qulhu wallahu ahad ba ayatul kursi haka za ta zo ta kwanta wata kila ma ta bar wutar dakin a kunne aljanu in sun zo kewayawa su ga haske a dakin su shigo kuma wata kila su same ta da janaba a jikinta ba ta yi wanka ba ba ta yi alwala ba wata kila su same ta ma ba cikin sutura ba dan me ba za su zungura miki wani bala'i ki gagara gada kanki ba daga wannan rana idan kika rike wannan to kin samu kariya security mai karfi da shedan bai sai zo kusa da ke ba mun samu guda nawa eh guda nawa guda biyar na shida shine ki karanta ayoyi biyu na karshen suratul baqara ayoyi biyu na karshen suratul baqara ها انا لما قرات امن الرسول بما انزل اليه من ربه والمؤمنون كل امن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين احد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا
anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin anja ayoyi inki haddace alhamdulillah in baki haddace ba wal fawru da gaggautawa fararun farilla ne maza ki haddace maza ki je ki haddace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ayatani min akhir surati al-baqara man qara'ahu ma fi lailatin kafatahu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ayoyi guda biyu a karshen suratul baqara duk wanda ya karanta su da daddare sun ishe shi inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk bala'in da kike tsoro in kin karanta wa'annan ayoyin da daddare Allah zai tsare ki wanda ta haddace amma ba ta karantawa haka ne ko ba haka bane kuma sannan ta ce kar a turo kulubuto ya same ta dan me ba zai same ki ba kina nan dan ya jagab sai ka ce ka bewa da an sa huka ba dole ta huda ba rike wannan kullun da daddare ki karanta naman ki yafi karfin mai ba mai ban akwai sarkin mayu fa lai tafaddal mashkuran majura naman ki yafi karfin boka ya fi karfin aljani sarkin aljanu ma ƙarya yake bai isa ba idan zaki karanta a kowane dare man qara'ahu ma fi lailatin kafatahu duk wanda ya karanta su a cikin dare sun ishe shi inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mun samu nawa shida na bakwai shine karanta suratul baqara a cikin gida ana so a cikin gida rinka karanta wace sura suratul baqara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la taj'alu buyutakum quburan la taj'alu buyutakum quburan kar ku sanya gidaddajin ku su zama makabarta inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna shaytana la yadkhulu baytan tuqra'u fihi suratul baqara shedan baya shiga gidan da ake karanta suratul baqara duk gidan da ake karanta suratul baqara shedan bai sai shiga ba to shedan ma gidan ya gagare shi balle dan shedan wani ƙurya ƙuryan bakin aljani balle wani aljani yaron boka balle wani aljani dan kuci ku bamu wai ya dauko bala'i ya kawo gidan a bai isa ba bai isa shiga cikin gidan bai ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kin ga kin sama wa kanki security kin sama wa mijinki kin sama wa ƴaƴanki duka sun samu tsaro saboda kina karanta suratul baqara yi wata ina ruwanta da karanta suratul baqara a cikin gida ita duk sanda ka shigo gidan kidi kawai zaka ji jib jib jigigib jigigib idan bata san me ake fada ba amma sai wani haka haka take da kai sai ka ce hankaka tana wani haka sai ka ce wuyan zalbe wai ita rawa take bata san me ake fada ba yanzu akwai cin ka shiga dakin ta duk selection na waƙoƙin indiya ne haka ne wata in ka shiga dakin ta duk selection na waƙoƙin Hausa ne wata in ka shiga dakin ta duk abin da zaka samu kenan daga selection na su Aishwara sai selection na wata matsiyaciya ko wani matsiyaci duk su ne zaka samu in ka taba waya duk su ne daga su Akshay Kumar su Sunil Shetty su Govinda su duk su ne a ciki duk wani bakin ba ma guje na Hindu yana cikin dakin ta duk wani bakin ba ma guje na America yana dakin ta duk wata baka ba ma guje ya ta Kano tana dakin ta dan me aljanu ba za su rika yin party a cikin dakin ba dakin ki ya zama dandali sheki ayar bakakken aljanu to ya za a turo bala'i ki ce bala'in ba zai fada cikin dakin ba dole bala'i ya fada cikin daki Allah ka gafarta mana mun samu guda nawa guda bakwai ko na'am na takwas wato karanta farkon suratul ghafir zuwa wa ilaihil masir da suratul baqara farkon suratul ghafir Allah rama karanta mana bismillahir rahmanir rahim yawa hamim na'am tanzilul kitabi minallahil azizil alim ghafiriz zambi ghafiri
بالذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير Full stop, full stop. Kunjisu? Hamim. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير إن كن كرنت وانا سيكي حد على سورة البقرة سيكي حد على مي؟ سورة البقرة من زن الله صلى الله عليه وسلم دو جيران دا أكا كرنت وانا قوانا أكو أجيري شيطان بي سيشي جيران ما باونا بكين الجنين دي شيطان إذا أكا كرنت وانا نوا kwana uku ajiri kenan kin ga sai ki ta jerawa ki ta me ki ta jerawa kullun ya zama zaki karanta dakin ki karanta mu ga aljannin da za a turo a cikin gidan ki karanta mu ga bokan da zai iya turo ni kulumboto wallahi ba da fiwa wata mutun yake tsafi ba ko da suwan wata yake ko faro ko ragolis bai isa ba kin bi karfin shi in ya ga dama ya matso 5 alive kin fi karfi shi ki gaba da shi an gane wannan mun samu nawa mun samu takwas ko na'am na tara ki karanta la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir sau dari a kowace rana sau nawa sau dari لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سو دارين نان فدوكا اچيكين مينتي بيار كو مينتي 10 كين غاما كين مي كين غاما كين سان مي الله زي ميكي كين كارانتا wannan سو داري منزان الله صلى الله عليه وسلم حديثي انغانتاتشي ييتشي دو وندا يكارانتا لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد wa huwa ala kulli shay'in qadir sau dari farko Allah zai bashi lada kaman ya yanta bayi guda 10 waye zai iya sayan bawa a cikin ku ina ma bawan yake ba ma bawa duk da wasu fasikai suna nan sun aje mata waye da sunan waye bayi ne ko yangi ne waye kwarkwara wannan shegantaka ce an taba tambaye Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yanzu akwai kwarkwara yace to indai an ce akwai bayi yana so a samu mishi bawa namiji ko nawa ne zai saya aka ce a'a babu namiji sai mata ka jo ta shigantaka wasu irin bayi ne sai mata kawai ba namiji ƙarya suke mazinata ne idan an samu kwarkwara to ya kamata a samu ba kwarkware ko ga kwarkwara gawa ga ba kwarkware to sai aka ce kwarkwara kawai babu ba kwarkware akwai gaskiya a ciki wannan shigantaka ce to in kin karanta wannan sau dari annabi ya ce za a baki lada kaman kin yanta bayi guda 10 ba bawa 10 ba ma bawa daya annabi ya ce in ka yanta shi Allah ya yanta ka daga wuta balle bayi guda nawa 10 abu na farko da za a miki abu na biyu Allah zai sa mala'iku su rubuta miki lada 100 lada nawa 100 bayan wancan yanta bawa guda 10 mun samu abu nawa biyu abu na uku Allah zai sa mala'iku su share miki zunubi 100 a share miki zunubi nawa 100 saboda kin wayannan kin wannan zikirin sau 100 mun samu nawa uku sannan na hudu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace shedan na aljani bai isa yazo kusa da kai ba a wannan rana shedan na aljani in ma kishi ya taje wajen boka boka ya turo miki shedan na aljani to dole yana nan zaune bai isa ya matso kusa da kai ba gobe kin kara sai kara jira jibi kin kara aiki ya same shi matsiya ce gata kin kara ya jira har ya gaji da jira sai ya shake wanda ta turo shi an zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba to zai zama banza sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wanda yazo da fiye da abinda wato babu wanda yazo wa Allah da abin da yafi wanda kika zo da shi sai wanda yafi da yadda kika yi ke kin yi 100
to in wani yayi 100 da safiya yayi 100 da yayi makin gafi ki da yawa to shi kada yafi ki a wajen Allah a wannan rana an gane wannan mun samu kariya nawa eh mun samu tarku to kariya ta goma shine yawan yin zikiri yawan yin me zikiri ki yawaita azkar azkar suna nan ki iya kokarin ki zikirorin safi ki rinka yi zikirorin yamma ki rinka yi zikirin bacci ki rinka yi zikirin cin tuwo ko za a ci tuwo ba zikiri in za a ci tuwo akwai zikiri ko babu me za a ce bismillah zikiri ne na cin tuwo in an gama cin tuwo ba in kin zo zaki ci tuwo shedan zai zo kin yi radi shi ma yi radi da kin jefa hannu a kwanan tuwo baki bismillah ba bukatar sa ta biya shi ma sai jefa hannu da shi za a ci kuma gashi kazami a shadda yake kwana kazami a kwata yake kwana ya debo kwayoyin cuta ya sa miki abinci kinci bala'i ko baki ci bala'i ba amma in kin bismillah bai sai sa hannu a kwanan tuwon ki ba kusa wani abin da zai ba ku mamaki shedan bai da kunya har kwanan tuwon annabi ya taba mika hannu zai sa a ciki annabi zai ci abinci tare da wani shi annabi yayi bismillah amma wanda za su ci tuwon tare shi bai yi bismillah ba sai shedan ya hado hannunsa da hannun wancan zai sa hannu a kwanan tuwon annabi annabi ya ganshi ya kama ya rike mutum ya ji a rike masa hannu ya ce ya haka ya rasulullah annabi ya ce baka yi bismillah ba shedan ya hado hannunsa da naka in kina cin abinci da kishi ki tabbata ta yi bismillah da ta yanko loma to ki ce da ka ta larai kin ce bismillah in kina cin abinci da mai gida tuna masa ya yi bismillah in ma irin yan masu bala'i din nan in kin tuna mai bala'i zai ya ce to ke kin fara zuwa makaranta kin fi ne addini ne tun kafin a haife ki na san ana bismillah in za ci to in zaki bismillah sai ki da dan karfi karfi yadda zai ji in ya manta kin tuna mishi an gane wannan so duk abin da ake yin zikiri ki tabbata kina zikiri akai in kin tashi da daddare zaki fita akwai zikirori da annabi ya karanta duk abin da zaki ki zikiri in zaki shiga ban daki zikiri kamar mutumin da abokan gaba suka biyo shi da gudu ne abokan gaba suka bi shi kamin su kama shi sai Allah ya taimake shi sai ya shiga cikin wani gini ya kulle suka zo ba su iya rusa ginin ba su iya karya kofar dole suka hakura suka kyale shi to haka abokan gaban su ne shedanu da bakaken aljanu zikiri shine katangar da in kin shiga kin kulle kanki ba su iya rugzata ba su iya balla kofa kin sha ko baki sha ba kin sha ku rike wannan karfi wasa da shi mun samu nawa goma na sha daya shine alwala shine me alwala kar ku yi wasa da alwala in kin samu dama ko ba sallah zaki bai zama kina da alwala alwala kariya ce daga sharrin shedan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shedan da wuta aka halice shi da me aka halice shedan da wuta me ke kashe wuta to shi yasa alwala ke kawo masa matsala kun gane karatu ita alwala da me yake yin ta da ruwa to shedan ya samu matsala an zuba wa garwashin wuta ruwa ko ran ke baci hankalin ke tashi yi alwala in Allah ya da zaki ji sanyi a cikin zuciyarki wani lokaci mai gida ya baki haushi ya kular da ke kin kuntule kin kule kina jin kaman zaki fashe ko kishiya ta baki haushi ko danki ya baki haushi ko wani abu mai kama da haka ko uwan miji ta tafasa ki kin gosa ki fashe abinda zaki very simple samu ruwa je ki zauna ki yi alwala Allah zai sa miki sanyi da rahama a cikin ranki saboda haka alwala tana ba da kariya daga shedan mun samu nawa 11 sai na 12 wanda yana da muhimmanci kwarai da gaske yana da me yana da muhimmanci menene na 12 shine kamewa daga fudul al-imsaku anil fudul kamewa daga fudul me ake cewa fudul abinda ya wuce abinda ake da bukata da shi a wajen me suka ce wajen abinci da abin sha da bacci da hudda da jama'a duka ya zama kin kame daga fudul kin kame daga me daga fudul abinci ci daidai cikin ki
idan kika rinka shirgar girki wai ke gidanku akwai wadata kin ɗebi shinkafa da doya ashe to ga farfe sun kan akuya ya tafasa kice masha Allahu azubo ki diba ace ta asubi huran nan fa ta yi sanyi a fridge kice ya dace a ci ko kofi ki kora ace ga wata zogale da kuli kuli kice ai kauna da dai ban taba ba azubo ki danna ke kullun cikin ki dam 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 kaman zai fashe matsala ce ki ci abinci daidai abin da kike bukata an gane wannan magana kar ki zauna ai ta surutu da ke rarara ke ce wal labari duk inda aka zauna bakin ki ake ji a magana in zaki ki rinka takaita yau maganganu kike mai amfani kallo kar ya zama komai sai ki kalla yawanci wajen kalle kalle nan duniya ke zama a cikin zuciyar mutum idan kina yawan kalle kallen wasan kwaikwayo waccan ta sa a tamfa iri kaza waccan ta dinki iri kaza wannan lat iri kaza duniya sai ta zauna miki a rai daga nan sai shedan ya shigo miki hudda da mutane karki zama kafar ki yar ina da yawo duk inda za a yi biki sai kin je duk inda aka yi suna kina nan dauka amarya da ke wankin ango da ke budar kai da ke ranar kunshi da ke ranar yini kina can an kawo kayan amarya sai kin je kin kirga ke kullun kina nan to ina tabbatar miki da cewa baki da kariya da security shedan da bakaken aljanu su buge ki abu ne mai sauki mun samu nawa walau annahum fa'alu ma yu'azuna bi walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita me Allah zai musu yin su aiki da wannan wani idan la atainahum min ladun أجراً عظيماً يا الله ذيك على مصر ولهديناهم صراطاً مستقيماً ختامه مسك ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته Allah Allah saka da alkhairi Allah sa wadannan ababe guda 12 na ga dai ga su marubuta na ta rubutawa insha Allah an kiyaye su Allah sa yi aiki da su to ga tambayoyi kuma da kuka aiko duk da dai lokaci ya kora amma dai a dan saurari dan biyu ko uku haka da mallan zai bada amsa insha Allah na'am saboda karancin lokaci zamu ansa tambayoyi kadan kuma su ma wadanda zamu ansa zamu musu bani gishiri in baka manda na'am wannan take cewa assalamu alaikum malam don Allah game da karatun ayatul kursi idan zan kwanta ina karantawa tare da falaki da nasi amma wani lokacin sai in rinka yin mummunan mafarki kuma ko ban yi alwala ba ina kwantawa a hakan sannan kuma tace tana saka ainihin karatun alqur'ani a hansa tana saurarawa amma duk da haka tana samu wannan matsala ne mace ta idan kika yi mummunan mafarki da daddare to akwai abin da shari'a ta ce ke da kin farka abin da zaki farko ki tofar da yawo a gefenki na hagu sau uku ki tofar da yawo a gefenki na hagu sau nawa sau uku abu na biyu shine ki nemi tsari daga sharrin shedan a wata ruwaya ki nemi tsari daga sharrin mafarkin kenan idan daga sharrin shedan zaki nemi tsari bayan kin tofar da yawo sau uku a gefen hagu sai ki ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim a'udhu billahi minash shaitanir rajim a'udhu billahi minash shaitanir rajim idan kuma daga sharrin mafarkin ne bayan kin tofar da yawo sau uku sai ki ce allahumma inni a'udhu bika min sharri hadhihi ru'ya allahumma inni a'udhu bika min sharri hadhihi ru'ya allahumma inni a'udhu bika min sharri hadhihi ru'ya kin fada sau nawa sau uku sannan ki juya kwanciyarki kime ki juya kwanciyarki sannan kada ki ba kowa labarin mafarkin da kika in Allah ya yarda ba za ki kara wannan mafarkin ba an gane abin da zaki kuma da safe kar ki bada labari kar gare na wayewa kina karyawa ke da kishi ake ce ta sallaye billahi allazi je na ci gudun bala'i a bacci ce me ya faru ce mafarki ne kura ta biyo ni wata kura mai kahoni kingin kadan to babu wanda ya saki ba da wannan labari an gane wannan na'am wannan kuma take cewa assalamu alaikum wa rahmatullah
malam najima ina sha'awar in ga wani ya karbi musulunci ta hannuna amma abin ya ci tura dan tikina secondary school nake ta gogor maya akan haka to Allah mala ina son ka ƙara min haske dan cimma wannan buri insha Allah ki ci gaba da yin da'awa ki ci gaba da me da yin da'awa da'awa ko da wa'azi ko da'awa ta hanyar kyautatawa in akwai wata wacce ba musulma ba kusa da ke ki dinka nuna mata kyawawan halaye da kyawawan dabi'u kina nuna mata sha'awar musulunci in Allah ya taimake ki sai a samu na ya musulunta ta hannunki idan ba a samu ba ma Allah ya ga wannan kyakkyawan niyyar taki ban tsamanin Allah zai haramta miki lada na'am wannan take cewa assalamu alaikum malam tambaya ta ita ce wai ɗan shi'a sun ce akwai wani littafi kitabul bushra a cikin littafin ne Sheikh Usman bin Fodio yayi maganar wani Abdullahi to ɗan shi'a suna cewa wai Sheikh Zakzaki ne shin akwai littafin ko kuma ƙarya ne idan akwai da gaske ne kuma wannan Abdullahi Zakzaki ne ake nufi ina jin wata kila Ibrahim take so ta ce an yi bushara da Ibrahim wato matsalar da suke faruwa sun yi ta magana akan bushara Ibrahim Shehu dan Hodo yayi bushara da Ibrahim zai zo ɗan Tijaniya suka ce Ibrahim din da Shehu dan Hodo yayi bushara zai zo shine Ibrahim Iyasi eh shine wa Ibrahim Iyasi wannan shine fatawar ɗan Tijaniya su kuma ɗan Shi'a suka ce menene Ibrahim Al-Zazzaki shine aka yi bushara da zai zo to an yi bushara da kai ko ba a yi bushara da kai ba ai ba annabi ne da ya bushara ba matsala ta farko kenan ina fata an fahimci wannan sannan ko ma wane ne aka yi bushara da shi wane ne Allah ya ce mu bi wani mutum da nan gaba aka yi bushara da shi ko annabi Muhammadu kabi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ina ruwanki da wani bushara ko rashin bushara da bushara da rashin bushara duk su sauka lafiya ku rike hanyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na'am wannan take cewa assalamu alaikum malam mace ce ta kashe mutum kuma sai ta yi azumi 60 malam kuma haida ta kama ta ya zati ma'ana tana yin azumi na kafara sai haila ta zo mata to Allah ne ya bata dan half time Allah ne ya bata me half time sai ta tsaya ta huta har ta gama haila da haila ta kare sai ta yi me sai ta dora ta ci gaba ko azumin ramadan ya same ta an haila ta zo za ta aje balle azumin kafara na'am kuma sai ta ce Allah gafarta malam ya halatta mace ta yi tukin mota tukin mota in kuna karanta fatawoyi na maluma na Saudiya su ba sa halatawa mata tukin mota ina fata an fahimci wannan to amma ina fahimta sun yi la'akari da yanayin kasar su ne da abubuwan da suke faruwa da kuma yadda matan da dama suke bijirewa dokokin musulunci in sun samu daman tuka mota ina jin abin da suka hararo kenan ina jin haka watakila a karamar Allah yawanci mace in za ta tuka mota ba ta san hijabi ba ta san me hijabi in ta sa hijabin ma da wuya ta sa niqab ko da wuya ta sa me ta sa niqab sannan abu na gaba tuka mota yana koyawa mata yawo saboda mace tana jin dadin ta tuko mota ta dan shigo gosulo wajaran about sai ga har wani mika guya take sai ga ce wata barewa da inda ya kama sai an je da inda bai kama sai an je ba su ta zagayawa ina fata an fahimci wannan sannan irin dai wayannan matsalolin suna nan da dama da tuka motar mace yake jawowa to amma a sa direban ya tuka ta ma yana da matsala domin idan an sa direban ya tuka ta watakila daga ita sai direban watakila daga ita sai direban nan ma illa ne ko ba illa bane nan ma illa ne sannan da matsaloli da yawa da za su iya biyo bayan wannan so ba ta tuka motan ko kar ta tuka motar shi ke da muhimmanci ba mun kalli halin da muke ciki da larurori da muka samu kanmu ba dalilin da za a ce direba ya dauki matakatin daga nan gurin ya kai ta Abuja ta gama abin da za ta yi dawo da ita a wuken jibi ya tafi da ita direban ya fi zama tare da matan fiye da kai ma mijin yadda kake zama tare da ita banna za ta iya shigowa ko ba za ta iya shigowa ba banna za ta iya shigowa saboda direban ya shaku da matar ko ba duka direbobin ke da imani ba yawanci imanin dan tambadadde tambadadde ne saboda kai yawanci sai ka samu direba yana tuka motar hajiya ita ma hajiyar wata ran yakan dan tuka ta duka dai abin yana faruwa ya zama bala'i ko bai zama bala'i ba ya zama bala'i so abin da ke da muhimmanci
mata in kun samu damar tuka mota to ku ji tsoron Allah ku kiyaye dokokin Allah a wajen tukin naku kada ku yi amfani da wannan dama a kaurace wa hijabi ina gani anan Sokoto wai ba sa sa hijabi kaga mace ta shigo katuwar mota wata jeep ta makudan kudi wai ba za ta sa hijabi ba sai a dan sa dan wani dan kwata sunna haka dan bai kai haf sunna ba akwai wani katan tabaro wai suna ce masa extra large wai ai dama idon ta ne aka ce ba a so a gani kaje wata sheganta kafa wai idon ne dama aka ce ba a so a gani sai ta dauko wani katan tabaro extra large sai ta maka shikenan babu ruwanta da hijabi wannan sabon Allah ne in Allah ya muku halin da har kin sabu mota zaki tuka to ki kare mutuncin ki kare mutuncin addinin ki ta kare mutuncin auren ki ke zama kina bin shari'a a wajen wannan tuki da kike yi Allah ta'ala ya sa mu dace na'am wannan tace assalamu alaikum malam tambaya ta karshe insha Allah wannan tace assalamu alaikum malam don Allah menene hukuncin walima da mata ke idan an yi aure ko idan an haihu ya halatta ko bai halatta ba mace za ta yi aure sai ta shirya walima ko to wannan ba a kiranta walima ba a kiranta me walima mace idan za ta yi aure asalin abin da ake ce walima shine abincin da ango ke yi ba abincin da amarya ke yi ba abincin da amarya ke yi ba sunan shi walima ba me walima abincin da ango yake domin ya ciyar da jama'a an ji daya to ku kuma walima da kuke yi mata ne ke shirya abincin abu na biyu ba a walima sai an daura aure sai yi me sai an daura aure in son samu ne ma ya zama kwana uku bayan daura auren ko kuma kwana uku bayan matar ta tare kamar yadda hadisin Safiya radiyallahu anha ya tabbatar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya aure ta waje alal walimata ba'da salatin annabi ya sanya walima bayan kwana uku anan ne wasu malamai suka ce bayan kwana uku da aure ko bayan kwana uku da tarewar amarya to amma walima da ku mata kuke yi bayan an daura aure ne kuke yi ko kamin a daura aure kamin a daura aure ko to kun ga bata zama walima ba kenan idan kuka ce walima akai to nan ne kuka shiryo da wata yakwariya kware bid'a domin walima wata ibada ce mai zaman kanta maimakon haka ku ce za ku yi hafla za ku yi me hafla wani taro a dan ci abinci a dan yi abin da aka yi amma da sharadi ba a saba wa Allah a wajen taron ba ba a saba wa Allah a wajen taron ba ka kuma shirye abinci ka gayyaci wasu su ci ko da munasaba ta aure ko ba munasaba ta aure ba da wannan manufa shi ya halatta ba haramun bane amma daga san da kika ce walima ce kika sawa abin suna walima to kin kauce wa ka'idar walima a shari'ar musulunci subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika assalamu alaikum wa rahmatullahi alhamdulillahi rabbil alamin muna wa ubangiji mai girma daukaka godiya da ya kawo mana malan lafiya a wannan masallacin wannan garin kuma duk azojin da aka shirya ana gudanar da su cikin nasara da kwanciyar hankali gashi na an kusan karshe to Allah ya saka wa malan da alkhairin sa da duk masu saurare baki daya masu recording da masu dauka a kamera ne da sauran su duk Allah ya saka ba kowa da alkhairin sa wadanda kuma akai wannan wa'azin saboda su sune iyaye mu mata da yan uwa mata su ma Allah ya amfana da su baki daya kuma Allah ya ba su ikon su ma ya da ababin da suka ji anan kada ya kasance ki je ki sa cikin kokolenki ke kadai ba tare da ki amfanar da wani wata ba duk lokacin da kika fadi ma wata da ma wata to zaki samu daidai ladan da shi ma malan aka bashi na watsa wannan abin nan wa'azin da yayi tare da kuma lillin kama malan saboda haka wanda ke son malan da alkhairi to yaje watsa wannan abin da yajiya amma in baki watsa ba to ladan ta tsaya ke kadai malan ya samu ladanki amma idan kika watsa gaba mala ya samu ladanki da ladan wanda ma zaki fada ma to Allah ya amfanar da mu baki daya Allah zaunar da mu lafiya wannan gari na Sokoto a wannan jiha ta Sokoto a wannan kasa ta Najeriya a duniya duk inda musulmi suke baki daya Allah zaunar da mu lafiya kuma Allah madaukin sarki ya sa mala ya gama zagayen wa'azin sa lafiya kuma ya koma gida lafiya isko iyalin sa lafiya tare da lada mai dimbin yawa da kuma ganima wa subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udhu billahi minash shaitonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntum
كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا وإن كنتن تردن الله ورسوله له والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه ولا يخفى عليه في الكون خافية البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه فعال لما يريد الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد جائل العلماء واسطة في بيان الأحكام فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الداعي إلى دار السلام المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل وأكرمنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا أما بعد فيا أمة الإسلام يهو الراس العقيدة إخواني في الله وأخواتي في الإسلام أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة تحية من عند الله مباركة طيبة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إنا ميفارا وادا ميمي تغوديا غا الله مات وككين سركي واند چكي رحمة سادة وسيين سادة أمين چيوا يتارمو أو فرفاجي روانا مسلا چين سنة مسلا چين تناوا دا شيك أبو بكر محمود غومي wanda yake wannan anguwa da ake walakabi da anguwar Rogo a kuma cikin wannan babban birni na Sokoto ba dan komai ba sai saboda gabatar da wa'azin musulunci
jiya an gabatar da wa'azi da daddare saboda munasaba da dacewa aka ga ya kamata su ma ƴan uwa mata a tara su domin a karantar da su wanda wannan yayi daidai da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ina addu'a abinda zamu karanta a wannan wuri Allah ya sa masa albarka wato dan adam a rayuwarsa bai da abokin gaba kaman shedan shine babban abokin gabar dan adam kuma shi shedan bai boye adawarsa da dan adam ba ya fidda ita karara kuma yayi bayani a doron wannan kasa za a yi gwagwarmaya tsakanin sa da masu son gaskiya saboda gabar da shedan yake yi da dan adam Allah bai boye mana ba ya fito karara ya bayyana mana a Qur'ani cewa shedan abokin gaban mu ne daga irin waɗannan ayoyi Allah madaukin sarki yake cewa inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir Allah yace inna shaytana lalle shedan lakum aduwwun abokin gaba ne a gare ku Allah yace fattakizuhu aduwa to kuma ku rike shi a matsayin abokin gaba shedan makiyin ku ne to kuma ku rike shi a matsayin me a matsayin makiyi sai Allah yace inna ma yad'u hizbahu abun sani kawai shedan yana kiran jama'a sani yana kiran kungiyar sani yana kiran bataliyar sani liyakunu min ashabis sa'ir domin su zama cikin ƴan wutar sa'ira wutar sa'ira wato wata wuta ce da Allah ya tanada malamai sun ce an kira ta da sa'ira saboda kullun ƙara hura ta ake yi saboda haka bala'i da ke cikin ta kullun ƙaruwa yake yi saboda zafin ta kullun daɗuwa yake yi Allah ya ce to shedan da ka shiga cikin group din sa abinda zai yi shine ya kwashe kai kai ka zuwa ga wutar sa'ira Allah ka raba mu da bala'in wutar sa'ira a wata ayar sai Allah madaukin sarki ya ce alam a'had ilaykum ya bani adama alla ta'budu ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin Allah ya ce alam a'had ilaykum ya bani adama ashe bal rike alƙawari da ku ba ya ku ƴaƴan adam su wane ne ƴaƴan adam mu ne ƴaƴan adam ba wasu ne ƴaƴan adam ba Allah ya ce ashe bal rike alƙawari tare da ku ba ya ku bani adam alla ta'budu shaytan cewa kada ku kuskura ku bauta wa shaydan kada ku yi masa biyayya innahu lakum aduwwun mubin lalle shi shaydan a gare ku abokin gaba ne mai bayyana gabarsa a fili wannan aya ita ma abinda take gwada mana shine shaydan abokin gaba ne makiyi ne ga dan adam Allah ka raba mu da makircin shaydan a wata ayar sai Allah ya ce afatattakhizunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu yayi bisalil zalimina badala Allah ya ce afatattakhizunahu yanzu ku ƴaƴan adam za ku rike shaydan wa zurriyyatahu da zuri'asa awliya'a su zama masoya a gare ku min duni koma bayan ni inji Allah wahum lakum adu alhali da shedan da tawagarsa su abokan gaba ne a gare ku Allah ya ce bi'sa lizalimina badala tir da wannan canji da azzalumai suka yi suka dauki masoyi suka maida shi makiyi suka dauki makiyi suka maida shi masoyi Allah ka gafarta mana alaramma a wata ayar a suratul nur sai Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaytan ya ayyuhal ladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaytan
ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء إن الله سميع عليم. الله مدوكين سركي يا أيها الذين آمنوا يا كودن دسك إيماني الله يتي لا تتبعوا خطوات الشيطان كده كوكسكولا كوبيس تيبس نشيطان إنجي الله مدوكين سركي الله يتي ومن يتبع خطوات الشيطان دوان دي كوسكولا يبي تاكو نشيطان يان هنيوي نشيطان Allah ya ce to fa innahu ya'muru bil fahasha'i wal munkar. Al'ada shedan duk abin da kaga shedan yayi umurni da shi to zaka samu abun alfasha ne ko kuma abun ki ne a wajen Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya ce walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu. Yadda shedan ya iya makirci kuma yake so ya halakar da ku ba domin falalar Allah madaukakin sarki ba da rahamarsa. Allah ya ce ma zaka minkum min ahadin abada. Da babu wanda zai tsarkaka a cikin ku inji Allah har abada walakin Allah yuzakki man yasha sai dai Allah madaukakin sarki yana ainihin wato tsarkake wanda ya ga dama wato saboda sharrin shedan da hatsarin sa Allah madaukakin sarki yace ba don falalarsa da rahamarsa ba da ba za mu tsarkaka ba da sai shedan ya rinjaye mu gaba ɗaya mun tafi wutar jahannama Allah ka kare mu Allah ka tsare mu daga sharrin shedan to shi shedan yana da wata kaida daga inda shedan yake bi ya halakar dan adam sai ya dubi mai dan adam yafi so ta wannan hanya yake halakar da shi idan yaga kudi kake so to sai ya shigo ta hanyar kudi sai ya halakar da kai hanyar kudi yana daga hanyoyin da shedan yake bi yana halakar da malamai saboda malami ilimi ya samu girma da daukaka a gaban jama'a ya samu to abinda zai koma ya nema kuma shine kudi to ta wannan hanyar shedan zai shigo ya halakar da shi wani malami ya taba ganin wasu mushrikai suna bautawa wata bishiya yayi wa'azi suka ki su tuba sai yace ya san yadda zai warware matsalar bari ya je ya sare wannan bishiya duk bala'in da za yi kowa ya huta saboda haka sai ya dauko gatari ya rataya a kafadarsa ya kama hanya zai je ina zai je ya sare wannan bishiya sai shedan ya shiga ta wani tsoho sai ta rishi akan hanya shedan yace Allah gafarta malam ina zuwa malam yace wannan bishiyar da ake bautawa mutanen garin nan ba su jin wa'azi to yau zan je in sare wannan bishiya duk abin da zai faru sai dai ya faru shedan yace haba Allah gafarta malam kokarin da kai na wa'azi mai kai iya bakin kokarin ka tunda kai wa'azi sun ki rabu da su kawai ai an je lahira kabarin su daban naka daban malam yace eh gaskiya ne kabarin su daban nawa daban amma man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi duk wanda ya ga abin ki to wajibi ne ya canja da hannu in ba zai iya ba sai ya canja da baki to ni yau na ga zan iya canjawa da hannu shedan ya lallashi malam ya koma malam ya ki komawa sai shedan ya ce to saurara ka ji malam tunda ni na fahimci abin nan naka ba da arziki bane to wannan bishiya ban yadda ka sare ta ba malam ya ce to yau ko ba wanda sai hana ni sare wannan bishiya kamin a ankara sai kokowa ta rincabe tsakanin malam da shedan amma shi malam bai san da shedan yake kokowa ba malam ya koli da shedan ya kwala da kasa shedan ya sake tashi ya sake rarumar malam da kokowa malam ya kara sunkuta shedan sama ya jibga da kasa shedan ya kara tasowa sai dai kara shedan sa uku na ukun da kirshe dan ya mike tsaye yace Allah gafarta malam yace kokowa nan ta isa haka matsalan nan dai duk mai sauki ce kaga dai da kake ta wahala kana yi wa mutanen nan wa'azi ba taimakon ka suke yi ba kullun kana kokowa da masara wata ranka kada ta wata ranta kada kai wata ran ayi zubar gade to ka koma kada ka sare wannan bishiya ni kuma na maka alƙawari kullun da safe ka daga filonka zaka ga dirhami kaza na sa maka a ƙarƙashi ka dauka kai cefa ne kai ta cin abinci kaga baka da matsala malam yayi shiru yace da gaske kake yace da gaske nake ko ba da gaske nake ba sai ka jarraba tukunna ka gani kamin ai haka
Allah gafarta malam sai ya amince sai ya dawo gida washe gari da sassafe sai ya daga fulan sa yana daga fulo sai ga dirhamomi sabbi a zube a karkashin fulan malam yace ah harkan nan fa tana tafiya daidai sai ya kwashe ya zuba aljihu yayi cefa ne aka sayo kaji aka shatan takwashi a cikin gida washe gari ya kara dagawa ya ga dirhamomi washe gari ya kara dagawa ya ga dirhamomi sai hankalin sa ya kwanta bayan dan yi kwanaki kadan ranan da ya daga bai ga dirhami ko kwara daya ba yace to wata kila dai mai kawo kudin nan ya makaran ne bai kawo dauri ba daga baya sake zuwa ya kara dagawa ba dirhami ko kwara daya a wurin kai yayi ne haka haddare washe gari ya sake dagawa da safe babu dirhami sai yace to abun kuma ya zama shegantaka sai ya sake dauko gatarin sa sai rataya a kafada yace bari ya je yau sai ya sare wannan bishiya kamin ya isa inda bishiyar yake sai ya kara haduwa da shedan a siffa ta tsohon nan da ya hadu da shiran nan shedan ya ce Allah gafarta mallam ina zuwa mallam ya ce ai kai ka san kwanan zancan ka san inda zan ci tunda abun naka ya zama shegantaka to yau sai na sare wannan bishiyar shedan ya ce a ka rufa kanka asiri ka koma gida ya ce ba zan koma ba sai suka kama kokowa da shedan ran nan ya kare shedan sau nawa sau uku to yau tun kamun farko shedan ya koli koli da aka ramaka Allahu ya zuba da kasa malam ya ce ya haka malam ya fusata ya sake tashi ya rarumi shedan da kokowa shedan ya sake kada shi malam bai daddara ba ya kala tasowa shedan ya daga shi ya buga da kasa ya ce in ka kara tasowa in na buga ka da kasa sai na karya maka kunkuru na karya ma wuya karshe malam dai ya daddafa ya miƙe da kyar ya ce to amma kai ka bani bayani ya aka yi ran nan na kada ka sau uku yau kuma kai ka kada ni sau uku kuma daga ranar zuwa yau na ƙara cin tuwo ne ba rage cin tuwo ne ba sai ya ce masa ka gane na ai ba mutum bane shedan ne ya ce ran da ka zo ni na tare ka ya ce abin da ya sa ka kada ni a wannan rana ka fito don Allah ne da duk shedanun duniya za su zo su tare ka a ranar za ka yi nasara a kansu ya ce to amma yau ba don Allah ka fito ba ka fito ne don duniya dirhamomin da kake samu ne baka samu ba shi ya sa ka ce bari ka zo ka dofan sa to dama karfin imani da karfin ikhlasin ka shi yasa ka samu nasara a kaina yau ba karfin imanin ba karfin ikhlasin yace in na kara kwala ka da kasa wuya zan karya maka juya U-turn koma gida malam bai da zabi dole ya juya ya koma ina ya koma gida daga nan yaje ta istighfari yayi ta tuba ga Allah ya gyara imanin sa yawa imanin sa garan bawul ya sake dauko gatari ya fito dan Allah shedan ya tare shi ya kada shedan ya wuce yaje sare wannan bishiya kun ga da shedan ya tashi halakar da shi wace hanya shedan ya bi halakar da shi sai ya biyo malamin ta abinda malamin yake so wato mai malami yake so kudi shi yasa ya biyo ta hanyar kudi ya halakar da shi mafi yawan malamai da kuke ji suna halaka kudi ke halakar da su duk bokayen nan abinda yasa kuga suna bokanci saboda su samu me su samu kudi shi yasa suke yi duk waliyan ciwaciwa din nan in ka bi harkar zaka ga duk harka ce ta neman kudi ya za a samu kudi hanyar da yake bi ya halakar da su kenan to ita kuma mace da shedan ya zo sai ya karanta ta sai ya gano menene tafi so a ranta domin ita bayan zai halakar da ita sai ya zo mata ta kan abin da shi tafi so a ranta to ita mace a al'adarta abu na farko da mace tafi so a rayuwarta shine a ce ita kyakkyawa ce haka ne ko ba haka bane ba abin da mace take so a duniya kaman maza duka su ittifaki duk anguwar ba kyakkyawa kamanta shi yasa mace duk muninta idan ka kalle ta kace amma wallahi ke kyakkyawa ce sai ta ce tsokana kake yi kuma ƙarya take ta ji dadi a ranta ko bata ji dadi a ranta ba ta ji dadi a ranta saboda an ce mata me saboda an ce mata kyakkyawa ita abinda take so kenan wannan ne dalilin da yasa duk matar da kace mata mummuna har abada ba za ta manta ba ba za ta yi me ba ba za ta manta ba saboda babu abin da ba ta so a duniya kamar a ce mata me kamar a ce mata mummuna babu abin da take so a duniya kamar a ce mata me kamar a ce mata kyakkyawa ita dai babbar bukatar take nan duniya ta yadda cewa ita kyakkyawa ce wannan shine wato burin da mace take da shi a ranta shi yasa zaka ga mace abin da ta san yafi kyau a jikinta to kullun shi take kokari ta bayyanar domin ta nuna ita ma akwai baiwa da take da shi idan Allah ya bata manyan idanu to ko magana kake yi da ita
sai kaga tana ƙara bubbuda idon tana wani zazzarewa sai kace maiya me yasa take ƙara bubbuda idon wai domin ka gane cewa fa tana da manyan manyan idanu saboda haka ita kyakkyawa ce idan dogon hanci take da shi idan kana magana da ita sai ta rinka wuri daga kai sama kamar za ta dungure ka da hanci wai domin ka gane cewa kawai tana da dogon hanci wannan kaida ce ta wa kaida ce ta mace kullum abinda take so kenan idan shape din ta take takama da shi to kullun tafi so ta sa matsatsan kaya wanda shape din zai bayyana domin kawayenta da mazaje da ke waje su ce lalle tana da shape mai kyau idan yan kafafu take da su masu kyau da wuya ta sa hijabin da za ta yi da ya rufe mata wannan kafafu idan dogon gashi Allah ya bata to kullun bukatar ta sai an gane tana da gashi mai tsayi idan ma ustazi ya ce ta sha ustaz ta koshi to duk da haka ba za ta yi da ba sai ta dan tattara gashin a baya ta dan masa wani kunzugu kunzugu haka yadda ko ta daura dan kwali ta sa hijabi sai an dan ga tudu tudun sa ta baya wannan me yasa take yin wannan tana yin wannan domin ta tada kura na'am a saurara gaskiya na fada ko ba gaskiya na fada ba haka ne wannan dabi'a ce ta mace duk inda mace take wannan al'ada ta ce yadda dabi'a ta take kenan wannan ne dalilin da yasa yanzu ƴan mata sun gano waɗanda ba su da gashin ma yanzu akwai wata ciwa-ciwa da ake yi sai a daura dan kwalin guda biyu sai a fara daura wani dan kwali daga ciki a saurara na'am a saurara wato wata ciwa-ciwa ce haka nan sai a samu wani dan kwali mai kaman gele-gele wani mai laushi-laushi haka sai a fara daura shi a ciki sai a masa wani dan kuli dan kunzugu-kunzugu a sama sannan sai a kawo wani dan kwalin na biyu sai a daura a sama idan ta daura hijabi a kai sai kaga wani abu timtim a nan gurin ya taso kai ka dauka gashi ne baka san tarin tsumma ne aka tara a wurin ba wannan wato wata ciwa-ciwa ce amma dai duka menene makasudin duka me yasa ake yin wannan dalilin da yasa ake yin wannan shine wato ya za a yi duniya ta yadda cewa ita kyakkyawa ce saboda wannan shine babban burin mace a rayuwa to da shedan ya gano ku mata babu abinda kuke so kaman a ce muku kyawawa duk abinda za ku yi a ce ku kyawawa ne za ku iya yi domin a ce ku kyawawa ne to ta wajen ya za ku yi kyau ta wannan hanyar shedan yake bullowa ta wannan hanyar shedan yake shigowa ya halakar da ku